To jama'a assalamu alaikum rasulina aminin Allah taimaka mana ya biya mana bukatunmu duniya da lahira. Jama'a ni ne naku sarki zaki MKK dan Alasalo mai kankan da kasar Ghana. Jama'a muna tare da Sheikh Bashir Lamido akan zance na jama'a kowa ya kan layi ya yi kokarin shafa wannan program. Jama'a kowa ya kan layi kokarin shafa wannan program kafin mu fara. Asiya Maryam dan Tumba muna gaisuwa. Drew na gaisuwa. Good morning. Hajiya Zakiya amarya matan sarki zaki. Hajiya Zakiya amarya matan sarki zaki muna gaisuwa. بقوله أنا لها عند اشتداد الوجل تنعة ربي من أتي شفيقي المنطق المديني أكيدها وأمد الله فيا لها من خطة جوابه في الخطة بربه سلتعطى واشفع لدي ما تقبلي تنعة أبي بمنعة شفيقي بمنطق المديني أبدي بها محمد أعلم بشار المصطفى صفوة كل مصطفى وخير عبد كالصفا من ملك أو مرسل. Jama'a kowa ya kan layi shafa wannan program kafin mu fara ke yanzu da suna حبيبها محمد شهر خير الخلق شهر الجميل الخلق شهر عظيم الخلق في المحكم المنزل تنعة ربيعي بمنعة شفيقي بالمنطق المديني حبيبها محمد شهر
To jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu jama'a muna tare da Shak Bashir Lamido jama'a kaman kan da kowa ya sani sunana Sarki Zaki kan da kowa ya sani. To jama'a akan zance da mu tattauna na Shak Bashir Jambulo Shak Sani astaghfirullah Shak Sani Sharif Jambulo Malam Yusuf na ganka to kaman kan da muka saba tattaunawa akan zance na Shak Sharif Sani Jambulo da muka tattauna a kwanaki insha Allah mun zo mu ci gaba da wannan zance na tattaunawa da Shak Sani Sharif Jambulo Malam Yusuf na ganka Malam Tukur na ganka to jama'a kada ka layo ka share mana ka kuma invite mana friends kuma a share mana zuwa ga defenders of Rasulun Aminin. To jama'a zance da ke ciki ne shine zance daya akan Shak Sani Jambulo da za mu sake ci gaba da tattaunawa akan nan insha Allah. Muna tare da farko da wannan zance ya fara wannan zance ta fara akan mun zo muka saka wasu maulidayya wasu maulidi da ake yi shi wani almajiri ya turo mini maulidi na Shak Sani Sharif Jambulo da muka saka to mu ma a namu ka'ida mun san cewa kamar a'a in mun saka maulidi ‘yan izala ke zuwa suke zage-zage don Allah minti daya malam gayi mun fara program ɗin da ka zo kan layi za ka zo kan Facebook kenan mun san cewa kamar in an saka maulidi ko an saka wasu ababa da ya dangance ‘yan tarika tijjaniya shi kaga ‘yan izala su ne masu zagin ‘yan tijjaniya ko kuma in an saka wasu ababa da ya danganta ‘yan izala ‘yan tijjaniya ne masu zagi. To, amma abin ban mamaki na wannan bawan Allah Sharif Sani Jambulo da muka saka ba mu samu ‘yan izala sun zo sun tugume shi sun ce ba su ma tanka shi ba su ma gan shi ba ma. Innama, she muka samu ‘yan uwayenmu ‘yan tijjaniya su ne masu afka masa zagi. A zage shi, a ce masa yayi kaza, a ce masa kaza, a ce masa kaza. To amma alhamdulillahi da wannan zage-zage yawa gaskiya she na rasa. Domin mu da muke nisa, mu da muke Ghana, mu da muke America, mu da muke Germany, mu da muke kasan Europe gaba ɗaya da muke kasan America gaba ɗaya. Abu ɗaya kawai muka sani muna san shi malaminmu ne na Tijjaniya. Wayannan fadace ababen nan duka ba mu san su ba. Mun san shi ne malamin fadar bege. Fadar bege gaskiya ya bari Allah ya saka wannan a wake-wake na fadar bege. Fadar bege gaskiya ya bari ya shahara sosai muka san shi. To, shi muka samu ‘yan wayen ‘yan Tijjaniya ke zaginsa. Me yasa? Gaskiya shi na zo na ajiye program. Ina son mu ji dalili. Me ya faru? Me yasa ake zaginsa? Me ya yi? Me ya ɗauki? Me ya kashe? Me ya taka? Gaskiya mun samu kira ba ɗaya da ya support ɗin shi. Kowa da ya fito. Shak Sani Jambulo
yana zagin Sheikh Ahmad Tijjani, yana zagin Shehu Ibrahim akan kansa, yana kiran kansa dan Tijjaniya. Kamar misali ne, a samu dan izala yau ya fito yana zagin Ibn Taymiyyah, yana zagin Sheikh Abubakar Gumi, yana zagin Sheikh Bumbaz, ai kasar dole aka ce a wannan ba dan izala. To irin shi kenan. Aka ce yana zagin Shehu Ahmad Tijjani, yana zagin Shehu Ibrahim, sa'annan yana zagin Maulana Shehu na Sheikh Tahir Bauchi. Amma ba fili ba, wai yana zagin su ta ƙasa. In an gamu ana fira, yana afka musu irin wa'annan zage-zage. To gaskiya ya daure mana kai. To zancen da muke son mu tattauna ke. Gaskiya shi muka samu Alhaji Sama'ila. Kuma Alhaji Sama'ila da zai fito, Alhaji Sama'ila bai zo shi kare ba. Alhaji Sama'ila ya zo ya buga mana kirji, ya ce mana shi chairman ne, national chairman ne kungiya da aka bude na Sharif Sani Jambulo. Gaskiya na Sharif Sani Jambulo da ya gwada mana, da ya nuna mana. Kuma shi kawo mana hotuna da ke gwadawa gaskiya ne. Gaskiya ne. Shi yana cikin shugabannin tafiyan. Gaskiya ne, ya kawo mana hotuna da ke gwadawa haka. Sa'annan bayan Alhaji Sama'ila ina zuwa. Bayan Alhaji Sama'ila, sa'annan muka samu Malam Hafiz. Malam Hafiz shi bai da need ma ya kawo hotuna, saboda kowa ya san su da fadar bege, ya san su tare da shi. Malam Hafiz Abdullah mai bege na sallallahu alaihi wasallam, shi ma ya zo ya nuna cewa kaman abin da ake faɗi akan shi gaskiya ne. To ga Alhaji Sama'ila, ga hoton da Alhaji Sama'ila ya gwada mana, kowa zai gani ya san gaskiya ne, ga shi nan shi da Alhaji Sama'ila. Domin ga hoto da ke gwadawa, nunawa gaskiya suna tare a kasar Saudiya. Sa'annan akwai hotuna daban-daban da ke nunawa haka. Akwai hotuna daban-daban da ke nuna haka. Akwai hotuna na gun maulidi da wasu ababai. To sa'annan da farko muna so mu san, mu maka sallama, mu san kai wane ne, saboda mun ga hotonka, ga hotunanka da yawa, ga kuma ɗaya a ciki da kake tare da shi Sheikh Sharif Sani Jambulo da kuke tare, domin naga kaman kai ne anan ko kai ke su ko. Assalamu alaikum. Da alama shi bai san ba mu shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sheikh Bashir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bashir Lamido. Sheikh Bashir, kana ji na? Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kana ji na? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sheikh Bashir. Ba sauti, no sound. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Again, shi kuma ba shi ma gaba da nashi. Assalamu alaikum, kana ji na? Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Network ne? Ba network bane, kana ji na? Ba na jin ka sosai. Yanzu fa? Ba na jin ka kamar yadda muka fa, ba na ji. To yanzu kana ji na? Ina ji. Yanzu kana ji na sosai? Ina ji kaɗan. Okay. Ina jin ka, amma kaɗan ya yi ƙasa da yawa. To haka fa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Dan ƙara da har ila yau. Okay, gaskiya ne Sheikh Tijaniya. To yanzu bai ƙaru ba ai. Sarki zaki bai ƙaru ba, ƙara sosai.
Ka yanzu ƙara kamar yayi. yadda ka fara da farko. Yanzu na bude duka, Ka na bude ƙara duka. kamar yadda ka fara da farko. Alright, na bude duka yanzu. To ko in sa earpiece ne. Sa earpiece. Ko in sa earpiece ne gaskiya ba na ji sosai. To sa earpiece. Eh? Sa earpiece. In sa earpiece. Ah, na'am. Networking kare saboda kaga wurin kama ko bai yi ne kawai mu koma normal kan da muke program in zo da kai kan WhatsApp call a ci gaba kawai. Jama'a mai ku gani? Ina jin ka yanzu. Ina ji na sa To, earpiece. okay, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To, Shek Bashir Shek Bashir Lamidu. Da na so ka ɗauki minti ɗaya ka explain kanka ka gwada wa mutane kai wane ne kuma a cikin tafiyan Shek Sani Jambulo kai wane ne? Assalatu wassalamu ala sayyidil alamin sayyidina rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad adada ma fi ilmin salatan da'imatan bidawami mulkillah. Sunana Bashir Islamido, ni almajirin Sharif Sani Jambulo ne Kano, kuma na zauna a gaban shi ina tare da shi tun daga shekara 13 da suka wuce har zuwa yanzu nan da nake magana da kai. Sannan kuma a cikin da'ira ta jama'ata Ababu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ni nike wakiltan jihar Kaduna yankin Zaria. Sannan kuma har ila yau ni ne mataimakin National Welfare Officer na jama'ata Ababu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam na Najeriya. Har yanzu kuma ni ne mataimakin shugaban wakilan jama'atu na jihohin tarayyar Najeriya. Sannan ina da kusanci mai ƙarfin gaske tsakanina da shi Maulana Sharif Sani Jambulo Kano, ta hanyar da ina ganawa da shi ni da shi, ina ganawa da shi a gidana, ina ganawa da shi a gidansa, ina ganawa da shi a duk jihan da na same shi. Sannan kuma ina da ƙarfin communication da shi, bai mun gefe ba, bai mun iyaka da kiransa ba ko communicating da shi ko da daddare ko da rana ko a ina ne ko a wani lokaci ne. Zan iya zuwa in gan shi face to face a kowane lokaci ne. Na'am. To, yawanci waɗanda aka zazzauna da shi, kaman misali wannan, kasan wannan, kasan wannan, kana Hello? jina? In kuna ji, in akwai inda kuke jin program a Hello? don Allah ku kashe, saboda maganar zai ta zuwa maka late. Ku kashe inda kuke jin program, ya so ka Hello? concentrate kaina. Ku kashe inda kuke jin program ta kusa da kai, ka concentrate Hello, kaina. sarki zaki. Kana ji na? Na san wannan hoton da kake nunawa. Very good. Maganganun kamar yana zuwa late wurinka. Ba za mu ji daɗin magana ba inda maganganun zai ta zuwa late a gunka. All right. Shin ta ya kai ka san Sharif Sani Jambulo, wani irin sani kai masa? Wow. Wow. No, yi magana. Salamu alaikum. Ina gani ƙarshe sai dai mu koma kan normal programs kan da muke yi, domin in networking kana damun ka, sai dai mu kira ka kan WhatsApp da direct kaman kan da muke yi all the time. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kana ji na da kyau? Hello. Hello, salamu alaikum. Kana ji na da kyau? Salamu alaikum. Wa alaikas salam. Salamu alaikum. Wa alaikas salam. Salamu alaikum. Bari mu aje shi ko. Salamu alaikum. Ba na jin magana. Okay, jama'a ku bar mu aje shi, ya so ya sake dawowa kuma.
mu ajiye shi sake dawowa. Jama'a muna tare da muna nan zance na Shek Sani Jambulo. Shi wannan zance muke tattaunawa har yanzu. Ni da shi mun yi magana, muna fira, mun yi fira. Gaskiya muka dace cewa kamar kamin shi da kansa mu zo da shi a tattauna. Insha Allah kamar kan da muka ba da hanya kowa ya zo yi magana a kansa, ya kamata mu samu wani almajirinsa ɗaya shi ma da zai magana a kansa. To kanda muka dace kenan. To alhamdulillahi jama'a mu ya kuri, ina ga network wurin su ne. Shi muka samu almajirinsa ɗaya, walida na ganka almajirinsa ɗaya shine Bashir Lamido. To za mu zauna da Bashir Lamido ne akan zance na Shek Sani Jambulo. To amma na ga gunsa network yana da network problem. Ko dai wanga new technique da muke da shi ne zai ba mu matsala, shi mu koma kan da muke normally previously, kamar kan da muke previously normally programs da muke tattaunawa. Ina gani if that will hold, I think maybe it will be better. Maybe mu zo da shi kan WhatsApp ya zo ya zance shi, which I think saboda naga wanga zai ba. Amma jama'a da kuke kallon mu, ya kuka gani? Kuna ganin mu saura a haka mu gyara, ko dai mu try mu zo da shi kan da muke normal programs mu all the time, kan da muke normal program mu kullum mu ci gaba a haka, ko dai wanga da muka saka is okay. Walida na ganka jama'a, muna neman shawarwarin ku. Ya kuka gani jama'a? Wa alaikum salam. Sheikh Bashir sake shigowa. Sake shigowa wannan layin da ka turo? The same line. Okay, naga jama'a na cewa wai WhatsApp. All right jama'a, shi da gaskiya za mu bi umarnin jama'a a nan. All right. Gaskiya ana gani na Sheikh Kabir, ana gani na perfectly, amma most important ne shi kan kansa yayi magana, domin maganganun bakinsa muke son mu ga mun ji. Ina buci. To ajali makila, naga jama'a kowa ya prefer. Assalamu alaikum. Hello. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Okay, good. Wa alaikum salam. Za mu sake jarabawa, in dai haka bai yi ba, za mu koma kan normal program, kan da muke yin program mu normal. Amma a haka bari mu cika. Okay. To shikenan. Da ka sake introduce din kanka mu gane ka da kyau. Kai wane ne kuma ya kake a cikin tafiyan da ake? Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni sunana Bashir S. Lamido daga Zaria Local Government, Kaduna State, Nigeria. Ni almajirin Sheikh Sharif Sani Jambulo Kano ne, kuma almajirinsa ne shekara 13 da suka wuce zuwa yanzu nan da nake magana da kai. Sannan kuma ina da ƙarfin kusanci a gurinsa, ina da ƙarfin alaƙa tsakanina da shi, ina da ƙarfin communication a tsakanina da shi, ko dare ko rana, ko a gidansa, ko baya gari ma, ko a gidana. Sannan ba ni da lokacin da ba zan iya kiransa a waya in tattauna da shi ba, ba ni da lokacin da ba zan iya zuwa in face to face da shi ko a gidan shi ko a ina bane ba. Sannan a da'irar jama'ata a babu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ni ne wakilin da ke wakiltan Kaduna State yankin Zaria, wato chairman kenan na Kaduna State Zaria branch. Sannan har ila yau ni ne mataimakin National Welfare Officer na jama'ata a babu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam na Najeriya.
har yanzu kuma ni ne mataimakin shugaban wakilan jama'a ta babu sallam na tarayyan jihohin Najeriya. Na'am. To, okay. Ka gwada muna halakanka da shi. Shin, Shak Sani Sharif Lamido, kai da shi halakan tsakaninku, Shak Sani Sharif Jambulo, Shak Sharif Sani Jambulo, halakanka da shi, kuna fira ta ƙasa, domin kaga tsakani da Allah da Nabi, abin da sa na san irin tambayoyin da zan yi maka. Shi yasa tun ranar da ka kira ni, da Shak Sharif Sani Jambulo ya bani namba ɗinka, ya ce ka kira ni, har ka kira ni, kaga yasa ban yi fira da kai ba tsakani da Allah, saboda ban son ka san abin da ma zan tambaye ka. Yasa tsakani da Allah, kaga kai da kan kaga ban yi fira da kai, ban da kai ba mu yi fira ta kasa ba, ban ce maka komi ba, kuma ban taba ko da rana ɗaya ce wai na kira ka za mu yi firan shi ba. Saboda na san abin da zan tambaye ka. Tsakaninka da Allah. Gaskiya ne. Tsakaninka da Allah. Tsakaninka da Annabi. Tsakanin kai da Sani Sharif Jambulo. Banda wuraren maulidayya da kuke zuwa ake maulidi tare da kai. Ake gabatar da maulidi tare da kai, ake taro arziki da kai. Kai da shi halakan ku ya kai kuna fira ta ƙasa, in kun gama maulidi ku zauna kuna fira kuna dariya kaman aminataka abuta, halakan ku ya kai ga haka. Gaskiya ne, ya kai ga haka ba so ɗaya ba so biyu ba, tsawon shekaru kwarai da gaske. Okay. Shin zaka iya ka bamu wani normal ba deep one ba, irin wani normal firan da kai da shi kuka taba yi, kuka zauna kuka yi dariya, kuke fira kuke dariya kaman halakan kai da shi? Zaka ka tuna da wani? Kwarai da gaske. Kwarai da gaske, ko ranar Litini mun zauna mun yi fira akan yanayin yanda rayuwa take a Najeriya gaba ɗaya. Ranar Litinin nan a Gire local government a Adamawa, don jiya na dawo Zaria. Tsira ko yadda za a yi a samar ma al'umma a ci gaba, ko matsaloli na rayuwa, ko ilimi, ko wasu matsaloli dai da yawa. Mun sha yin irin wannan firan wanda yake ba zan iya tuna ba, a jihohi da yawan gaske mun yi irin wannan, a gidan shi mun sha yin irin wannan, a gidana mun sha yin irin wannan. Okay. To, shin tsakaninka da Allah da Annabi, tsakaninka da Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam, zaka iya ka gaya mana wani halayya da Shak yake yi ta sama, da kuma wannan halayya yake yi ta ƙasa, da kai kake ganin cewa kamar a'a ba kamar kan da mutane ke tugumansa da wasu ababa, shin za ka kai shaidan cewa kamar a'a gaskiya ne ko ƙarya ne? Me dai ya kawo ka, wani abu ya kawo ka kake ganin yake da muhimmanci da kake son ka gaya wa jama'a? Na'am, abin da ya kawo ni shine irin firar da na ji shi Sama'ila ila lafiya kun yi da shi a wannan shafi ɗin, da Hafiz Abdullah da Muhammad Sani da Abban Salawu da a cikin wannan shafi ɗin. Wannan shine ya kawo ni, domin sun yi maganganu wanda yake maganganu ne wanda in ka kalle su, in ka kalli Sharif ko da ba ka ƙaunarsa. Ina zuwa. In ka ce Sama'ila, kana nufin Alhaji Sama'ila dai guda wanda ya ce wai shi ne national chairman zama gaba ɗaya, har Shak Hafizu Abdullah ya zo ya tabbatar da mutane 4, kowa ya tabbatar wai gaskiya ne shi ne national chairman ku. Kana nufin wannan? Ina nufin Alhaji Sama'ila, tsohon ciyaman na Nasarawa State Jama'atu Ababu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sannan shugaban wakilai na jama'atu na jihohin Najeriya, shugaban wakilai na jama'atu na jihohin Najeriya. Na'am, shi nake nufi. So da haka based on shi wannan da nake nuna pictures din shi ne wannan. Shi ne Sama'ila ila lafiya, Sama'ila Umar Baba ila lafiya, shi din ne, shi nake nufi ni ma.
Okay, to muna da video da shi da kansa ya shi fito shi ya zo yi maganganu. Okay, to mu ji magananka. na'am, maganganun da kuka yi wanda yake da shi Alhaji Sama'ilan kuka fara, Alhaji Sama'ila Umar Baba Lafiya kenan, wanda yake ikirari cewa wai shine national chairman na jama'ata ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya yi maganganu masu yawan gaske, maganganun da ya yi kuma in kai summarizing precisely a takaice za a ga yi magana ne akan cewa wai CD Maulana Sharif Sani wai ba dan ɗariƙa ba ne, baya lazumin wazifan ɗariƙan Tijjaniya kamar yadda shi ya faɗa. Sannan ba yi da kyan ɗabi'a, halaye kyawawa. Wannan a haka maganganunsu duk suka tafi. To abin da na zo in kare kenan, in gaya ma duniya yaya Sharif Sani yake, yaya ɗabi'ansa yake, kuma ɗan ɗariƙa ne shi ko ba ɗan ɗariƙa ba ne shi. Zan ci gaba da magana na. Ina zuwa mu yi shi ɗaya bayan ɗaya. Kace gaskiya Alhaji Samaila da ya zo ya nuna wasu zauna tsawon gaske, tsawon shekaru shida CD. To tsakaninka kai da Alhaji Samaila wa ya riga wani zuwa gun CD? Ni na riga Alhaji Sama'ila zuwa gurin CD da shekara 3, dan shi shekaran 2020 ya cika shekara 10 a gaban CD. Ni kuma na zo 2017 ne. Saboda haka kaga ina 2007 na zo, kaga ina da shekara 13. Okay, kai kana wurin, kai ka riga Alhaji Samaila zuwa wurin. To, she da kai ka riga Alhaji Samaila zuwa ni na riga shi zuwa gurin CD. Okay, wani kima aka ga Alhaji Samaila yana da shi? Aka ba shi national chairman, kai da ka riga shi zuwa gurin, kai ba baka ba. Da yake faruwa shine shi Alhaji Sama'ila a lokacin nan wakilan jama'ata babu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda za a ce wannan wakili ne a kaf tarayyar Najeriya a lokacin, ba mu wuce mu 5 ba a lokacin. Kuma a wannan lokacin da aka yi wannan, aka ba shi shugaban wakilai, ba wai a lokacin da shi ya zo ba ne, ya samu kamar shekara 1, 2 ko zuwa 3, I cannot recall that, ba zan iya tuna wannan ba. Wannan CD ne ya ga dama ya ɗauka matsayin ya bada, kuma wanda idan an bada matsayi ba sai wanda ya fi kowa kima ba ne ba. Kamar ni da na gaya maka matsayi na, akwai wanda sun fi ni kima da yawan gaske a cikin tafiyan, wanda kuma an bani matsayi, ina rike da kujeru guda 2 a national level, sannan ina rike da matsayi na a jihata ta Kaduna. Wannan shine dalili. Wato yana muku adalci, bai duban wanda ya fara zuwa da wanda ya zo, a'a shi yana duban wanda shi yake ganin abin da shi ya cancanci ya bayar, yake ba da makami, ko ba ka ba? Wannan haka ne, cancanta yake duba. Ba wai tare da kallon cewa wane ya fi wane ba, wane ya fi wane. Na'am. Very good. Shi dai yayi adalci, yana adalci sosai. All right, good. Alhaji Samaila ya nuna mana cewa wai tsawon zaman shi da CD, yanzu na manta shekarun da ya ce, amma kai ka ce mana shekara 10. Alright, wai tsawon zaman shi da CD wai bai taba gani ko da rana ɗaya. Sannan kuma ya gwada halakan shi, ya gwada kuma halakan shi da CD. Ya gwada halakan shi da Sheikh Sharif Sani Jambulo, domin ka duba ka ga wasu hotuna da ya tuturo mini da halakan su, yana da, kana ganin halakan shi da Sheikh akwai ba halakan zallan shehu da ma halakan abuta ne sosai, shi da shi abuta, akwai abuta tsakanin su. Sannan ya gwada wadu tsawon zaman da suka yi bai taba ganin sa yayi wazifa ko da rana ɗaya ba. Kisa tun da ka bugo ta wurin, bari mu je wurin, mu fara zuwa ta wurin, sannan mun ji ababen da kake da shi. Bismillah. Maganan da kake yi na cewa alaƙan da in aka kalli hotunan da shi Alhaji Sama'ila ya nuna, kowa haka yake, da kowa haka yake, don mu a cikinmu ma wani bai tantance cewa tsakanin ni da wane, in ka ga CD ya maka kaza, to in ka kalli abin da kake jin kaman ko to kafi wane, to kuma a gefe ɗaya za ga shi ma amma wanan nan wani abu wanda yake kai ma sai ka ji a ranka cewa to wane ya fi ka. Haka ɗabi'arsa take. Ba wani wanda kamar ni
misali wani lokaci yana kira na abokina Bashir, wani lokaci ya kira ni almajiri na Bashir, wani lokaci ya kira ni ƙani na Bashir, wani lokaci ya kira ni ɗana Bashir. Haka yake da shi da kowa, kuma ko a cikin taron jama'a ne zai iya gaya ma duniya haka, ƙani na wane ya sha faɗin wannan a kaina, ya sha faɗi akan mutane da yawa, ya sha faɗin abokina wane da wannan ɗabi'a ce kyakkyawa irin ta gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake babu nuna ganin fifiko akan wani, saboda irin ɗabi'an gidansu kenan. Wannan shi da kowa Sharif haka yake, har ba wai sai wanda ma ko yake zaune a matsayin almajirinsa ba. Ya kuri kamin ka ci gaba, naga wani Prince Hafiz Yusuf, naga ya zana wai wannan shi ke nuna cewa mai wannan shafi kuɗi yake nema. Wato, ya kuri out of the topic. Prince, ban so tanka ka wadina program ban duba comment, amma commenting kan ga yawon nan. Yanzu kai ne zaka bani kuɗi, kowa zai bani kuɗi. Kai ne zaka bani kuɗi, kowa zai bani kuɗi. Ni to shi kenan, mu je mu doke shi haka, kuɗi nake nema, to shi kenan, ba damuwa. Mu ci gaba, kai ni ne mai yau wato sai kuma magana da zan yi akan ikirari. Na'am. Sai magana da zan yi akan ikirari da yake yi cewa shine national chairman na jama'ata Ababu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ƙarya ce a fili. Manya da ƙananan 'yan jama'atu wanda za su iya kallon girman Allah da manzon Allah su faɗa gaskiya sun san ƙarya ne. Alhaji Sadiq Abubakar Adam ɗan Taraba State ne, mazaunin Lagos ne, shine national chairman na jama'ata Ababu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Idan kana so ka tabbatar da wannan, ka je ka duba kundin da aka yi ma jama'atin national registration a gwamnati, za ka ga da sunan wa aka yi. Sannan a several occasions shi Alhaji Sadiq Abubakar Adam shi ne national chairman na jama'ata Ababu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shi Alhaji Sama'ila mutum ne wanda yake kawai shugaba ne na mu wakilan jihohi, iya nan al'amarin shi ya tsaya. Kusan bai san limit din shi bane saboda irin kaifin jahilcinsa, shi yasa har yake kokarin zai karbi mukamin wani, dan saboda yana kallon zai iya cin zarafin wani. Kuma idan ka dunkule duk jawabansa da maganganunsa sarki zaki, za ka ga maganganu ne yayi wani haka. Dalili number one, in shi yana ikirari ko yana ikirarin cewa wai Sharif ba dan Tijjaniya bane, bai taba yin wazifa bane, wallahi billahi wannan ƙarya ne. Ban san so nawa na zo na riski Sharif bai san zan zo ba na same shi yana yin wazifansa, kuma ban san so nawa muka yi wazifa da shi a jam'i ba, ban san so nawa muka yi wannan ba. Sannan idan har shi dan Tijjaniya ne na gaskiya, ni na kalubalance ka dawo mana da Alhaji Sama'ila, idan ya isa dan Allah dan manzon Allah. Ɗariƙan Tijjaniya da muka sani na Shehu Ahmad Tijjani ɗariƙa ce da kullun yake kira cewa kar wani ya shiga ɗariƙansa ya kirari cewa shi dan ɗariƙa ne, amma ba tare da neman ilimi ba. Ka kira shi ya zo in ya haifu, in ya isa, in da gaske shi dan Tijjaniya ne, wallahi mun yadda ya zo kawai ya rubuta mana sunan shi da Arabiya, Isma'ila Umar Baba Lafiya, ya rubuta mana wannan in dai shi dan Tijjaniya ne, da Arabiya mu gani. Ɗaya kenan. Abu na biyu, ka je Kaulahan ka gani, ai kowa ya san Shehu Ibrahim wajen ɗariƙan Tijjaniya. Ka je Kaulaha ka gani, duk idan aka idar da wazifa sai an karanta Qur'ani izifi 2. Hikiman yin haka shine a ƙarshen waka iya saukan Alƙur'ani kenan, ko da ka zama malalaci. Allah sama shi ya buɗe duk page ɗin da aka ga dama daga Fatiha zuwa Nasi, in ya isa ya buɗe ko a karanta shi, a kama yatsan shi a nuna mushi kafi na 5 zuwa na 7 haka. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To,
Hello sarki zaki. Na'am, Hello muna sarki jin ka yanzu. zaki. Aha, Yawwa yanzu to muna ji. idan shi har dan tijjaniya ne Assalamu da alaikum. gaske. Wa alaikum salam, ina jin ka. Aha, yanzu Ina ya jin tsaya. ka. To mu ci gaba. Bismillah. Yawwa idan har shi Allah Sama'ila Umar Baba Lafiya in shi dan tijjaniya ne da gaske ya zo a ɗauko Qur'ani ko bugun warshu ko bugun hafsu in ya isa dan Allah dan ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya karanta mana ko ma wani page ne daga Fatihatul Kitab zuwa suratul Nasi. Wannan in yi mana haka za mu iya yadda kila cewa dan Tijjaniya. Nasarawa State Cap ya faɗi ni yanzu zan iya faɗan makarantun da ne makarantar allo da malamai na wanda yake guda a cikin wanda suka karantar da ni karatun allo guda ɗaya ne ya rasu guda biyu suna nan wanda bayan rasuwan shi ne na koma karatu wajen su shi a ina yayi karatun allo ko islamiyya ko kuma yayi karatun zaure ma'ana littattafai na fiqh wanda zai san addini kaga bai san wannan ba kuma idan ka bibiyi firar da kuka yi da shi da kalaman da kuka yi da shi zaka iya tabbatar da haka wanda kai kanka ina so duk wanda kuke magana da shi ka rika aunawa kaga irin ilimin sa da irin basiran sa wanda yake shi ya rasa ko ɗaya bai da ilimin addini ba zai rubuta da arabu ba a karanta ba zai karanta ba za a karanta ba za a rubuta da arabi ya karanta ba ba zai iya rubuta sunan ya kuri ba na ga yanzu kan mu fita kan topic ya kuri ina zuwa kan mu fita kan topic kan mu je kan personal attack kan mu je kan personal attack ya kuri Allah Samaila ba shi kaɗai yayi magana to ina jin ka na'am sharif sunan shiga shek ba shi kaɗai bane Shek Hafiz Abdullah ya zo ya yi magana shaida ake nema ka gane mu nan gyara muke nema shi ma ai zan yi shi ma zan yi magana kan Hafiz ne ina zuwa amma kaka je kan personal attack ba in muka ce zamu yadda kan personal attack shi da shetanci ba personal attack bane personal attack ne domin ka ce masa personal attack bane ai shi wanda bai iya zana sunansa wanda bai kaga misali wala Allah mu duba to ai shi ma ya ce Maulana ya ce shi ma ina zuwa shi ma ya ce Maulana yana da ɗabi'u kaza ba personal attack bane ya zo ya ƙaryata abin da yana wazifa kullun yana zikirin juma'a yana lazimin yamma yana lazimin amma ya zo ya ce ba ya yi wannan ba personal attack bane ina fahimtar da yake ne assalamu alaikum malam bashir wa alaikum salam ya hakuri bari mu je abin nan wa alaikum salam sarki zaki wa alaikum salam professional way inda muka ce za mu zo personal attack domin gyara muke inda za mu je personal attack ba personal attack ba understand ya hakuri ya bari magana zaka understand ka fahimce ni ya hakuri inda muka ce personal attack har na allow okay domin kai wurin kai kana ganin shi ba personal attack bane amma inda na allow ka na barka har kai ma ka je masa wannan wala Allah matansa da yayansa suna kallo shi kuma inda ya zo wala Allah ya kira ko ya kira in ya zo kasan ba zai ya shi man hana shi inda ta ba shehun ka ba ka gane ko yasa dole ya kamata kai ma in hana ka shi ma in ya zo ni ma in samu dama shi ma in hana shi gyara muke nema inda za mu je kan personal attack hakan ga shi ya zama shetanci bai kamata ma mu yi ba ma sam amma gyara muke gani za mu iya mu yi shi yasa kaga muke yin haka in ya ce shehunka sarki zaki amma in tambaye ka ya hakuri masoyina gaskiya ne ya hakuri masoyina in ya ce shehunka yana da wani tabi'u da wani abu ai ba mu yadda ya kira wannan tabi'u ko su ɗaya ce shehunka na da tabi'a kaza ko shi ne tabi'u yace wai abinda shi ya ga bai yi masa ba cewa tabi'un nan bai yi masa ba shi yasa shi ya bari abinda ya faɗi kenan amma bai kai cewa wannan tabi'a bai a baka yace to ai ma yanzu ina gaya maka background ne nasa wanda yake nuna maka kamar yadda ka kyale shi ya faɗa cewa ga Maulana ni na san yana wazifa yana zikirin juma'a dan ɗariƙan Tijjaniya ne muƙaddami ne ma shi a ɗariƙan Tijjaniya mai asalin gaske mai ƙarfin gaske amma ya zo ya faɗa ya ƙaryata cewa baya yi cewa baya yi kaga ka bar shi ya faɗi wannan ni ma ka ban ni in faɗa waye shi a gane cewa shin shi dan ɗariƙan ne
To a dan takaice ina Allah so in gaya maka kamin cewa Alhaji tambaye ka Sama'ila ya kuri ba dan inda dariƙa ka bane. Ni yadda ina da haka hujjoji akan haka. Hujjojin baka ne nake gane maka ba ni narrating akwai abin da nake cewa ba prevent zai yi ya karatun kuri Alƙur'ani. akwai abin da nake ina prevent wasu matsayi da wasu Mhm. darajoji na maulanmu ne amma Mhm. ina gani kai baka fahimce ni ba inda ka fahimce ni da ka kama oh wow I'm being so good to you ka gane ko abinda baka Okay. gane ba Yes. amma kamin ka fito ban sani ba kamin ka fito tun last week da muka yi ne zamu yi program din ka ya samu ka yi fira da shehu ka yi fira da sharif Akan mene? Na yi fira ka da yi shi fira da ko shi day cewa before yesterday mun yi hira da shi amma ba akan wannan. Na yi fira da shi oh na yi fira da shi akan normal rayuwa irin firar da nake da shi amma ban fira da shi akan maganan to kai ina firanka ba rokanka ko program ina ɗinmu ba. rokanka ban son Yes. abin ya je out of Mhm. hand ina rokanka don Na'am. Allah da ka sassauta maganan ka wallahi kai maganan ka kan da ka ga dama Okay. amma personal attack nan inda har na yadda Okay. kaga ina stop ka wallahi ina kama kima da darajan maulanka ne shehu Sani Sharif Jambulo ka gane ko Gaskiya ne. saboda inda har Na'am, na Rabi'a. barka kai Na'am. batutuwanka da kaga dama in su ma suka zo wala su karbi kira kaga Mm. su ma ba zan yan hana su ba dole su ma Na'am. kamata in bar su ma su yi magana su To dama na'am. to ba mun zo ne mu bude komi ba a'a Na'am. mun zo ne Na'am. cewa tugume da suka To yi bari masa to na fahimce ka. Na fahimce ka. aha Na fahimce ka. Na fahimce ka kuma zan bi ka'ida kamar yadda kake thank you very magana. much To na anan gode ina maka so in thank you maka very much tambaya. Sarki, okay I am grateful, thank you. I am grateful to you. Abin da nake son tambaye ka shine ka yadda cewa ɗariƙan Tijjaniya ɗariƙa ce da take zaburarwa kullum a nema ilimi? na yadda haka Haka ne? Very good. kullu To tana idan haka ne wanda ku duk yawwa in haka ne duk wanda ya kai shekaru a ce 40 ba zai iya karatun Alƙur'ani ba ma kowane ne ko ni ne da nake magana da kai bai kamata in claimin cewa ni dan ɗariƙan Tijjaniya ba ne. Sannan har ila yau ni ina gaya maka cewa musamman duk wanda ya san karatu na Alƙur'ani to sai ya faro in a Islamiyya ne tun daga alifun ba'un ta'un sa'un jimun ha'un har zuwa ƙarshen sa wannan shi ake nuna mishi letters Arabic letters kenan daga nan ne zai iya fara koyon karanta Alƙur'ani har a zo alu an baki wo zalba alu baki lallan hakuri min jayinu ara alulan jaye shi har a je gaba har a wuce har mutum ka ji kila ko ya zama hafizin Alƙur'ani ko da sauransu to wannan shine ake kira dan ɗariƙa wanda yake zai iya karatun Alƙur'ani sannan ɗan ɗariƙa yana da kyau ya kasance cewa zai iya karanta jauhara wanda tana ɗaya daga Allah ya ganawa na try stopinka Allah ya ganawa to ita ce salati na goma na ƙarshe da ake a cikin wazifa guda 12 a takaice idan na nuna maka na karanta maka wannan ba dan dariƙa bane kamar yadda yake ikirarin cewa sidi ba dan dariƙa bane sannan dariƙar da na sani ina son tambaye ka sarki zaki dariƙar da na sani bata yadda ka taba kayan wani ba kuma ko da common mutum ne wanda ba ma musulmi ba ko da mutum da ba musulmi bane dariƙa bata yadda ka taba kayansa ba wanda Alhaji Sama'ila da ya kamata ya gaya maka me yasa ya bar jama'atu inda ya gaya maka da duk wannan program din ma kila da ba mu yi shi ba kai kanka zaka iya assessing to amma tunda ya kasa gaya maka ni zan gaya maka sace kuɗin jama'ati yayi millions of naira banda kage banda su wanda ni ya kuri ya kuri jama'a saboda Allah saboda Annabi duba wow mu yi magana da Sheikh Sharif Sani Jambulo a jiya gaskiya mu yi magana alkhairi wallahi ta mai kyau which kan da ni ne magana da shi truly between he and I na kaman I truly love it a lot domin yayi magana in a matured way ya mini magana ma da bai shafi ma program ma na yau ba da zamu yi kaga abin da yasa
nake cewa a tsaya a bari a yi ku bari mu yi abin da ya shafi akwai abin da nake prevent mu duka mu domin a yafe wa juna or a understand wani na yi laifi wani na yi laifi okay wani na yi laifi okay to mu komo mu zo mu zauna that's it a yi zama lafiya tugume-tugumen da aka ce shehu bai yi wala Allah zuwanka za ka zo ka gwada a'a ba haka bane kai kayi masa shaida yana wazifa kayi masa shaida ababen da aka ce yana yi ba haka bane yasa ina ganin kun bar mun je haka which will be very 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 nice wallahi mutunci kamar mai yake in ta zube ba iya kwashe ta mutunci kamar mai take in ta zuba ba za a iya kwashe ta ba. To, Shak Bashir Lamido, bismillah. To ai network ɗinka yana fluctuating ba na jin ka maganan ka na ƙarshe na ji mutunci kamar mai ne in ya zube ba a iya kwashewa shi kawai na ji. Network ɗin yana yawo. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Hello? Assalamu alaikum. Ya ɗauke ma. Assalamu alaikum. Hello? Assalamu Hello, alaikum. Sarki Zaki. Wa alaikum salam, Sarki Zaki. Kana ji ban ji maganan ka na ƙarshe ba. Bismillah. Wato abin da nake cewa shine kan Tijjaniya ɗariƙa ce ta bayin Allah ta gyara zuciyar mutane. Hasali shi ɗan ɗariƙa ma bai ganin aibin wani ballantana. Gyaran yafi sinka. Hello? Gyaran yafi sinka ji ka da kyau ya kuri. Hello, Sarki Zaki. Yawa, ina jin ka da kyau. Kana ji na? Yanzu yayi bismillah. Bismillah mu ci gaba. Yauwa abin da nake cewa ita ɗariƙan Tijjaniya ɗariƙa ce ta gyaran zukatan bayan Allah wanda yake ɗan cikinta ma inda gaske ɗan cikinta ne bai ganin aibun wani ballantana ya ce zai tallan aibun wani kuma me yasa in gaske ne Allah Sama'ila ya kasa ganin alherin CD ya kasa ganin dukkan irin kyauta irin na CD ya kasa ganin irin yanda kana almajirin shi zai kira ka ɗana ko ya kira ka abokina ko ya kira ka ƙanina da sauransu ya kasa ganin irin alhairan da yake yi na kyaututtuka wanda duk shekara akalla ya kai mutum 10 ko sama da haka su zai ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam free of charge ya kasa duk gaya maka irin wa'annan sai kawai laifinsa shine ya zamanto cewa baya wazifa kwarai da gaske mutane wanda ni a gabana aka yi mutane sun fi mutum 70 wanda a gabana sidi ya ba su kujeran zuwa ga umara su je su ziyarci ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wanda yake ba wai labari aka bani ba ni a gabana aka yi wa'innan banda wanda za a ce an yi bana nan in my absence ko kuma a ce a'a ya faru ne an bani labari wanda aka yi a gabana kaga wannan da alheri ne me yasa kuma shi da kanshi ya faɗa maka a program ɗinka in ka koma baya ya gaya maka cewa sidi duk yanda ka kai da abinka in yana faɗin annabi sai ya burge ka sai ka ji a ce dama kaman kai ne shi kuma sai ya convincing ɗinka me yasa in dai ƙaunar annabi yake da gaske in dai san annabi yake da gaske me yasa wannan ba zai burge shi ba sai in ba zai yi sai in misali ma a je a baya wazifa ko ba ɗan ɗariƙa bane shi sai wannan ne zai zama ya mishi laifi to a tambayan min a babin ilimi a wajen ɓangaren ilimi da shari'a ko a alkur'ani da hadisi me ya laifin wanda misali ya mutu bai yi ɗariƙa ba me ya laifi a tambaye shi duniya na kalubalance su me ya laifin wanda misali ya mutu yana musulmi amma bai yi ɗariƙa ba bai da laifi in kuma yana da laifi to ina matsayin sahabban manzon Allah ina matsayin tabi'ai ina matsayin tabi'una ina matsayin arba'atul aima da sauransu ina matsayin bayin Allah da suka gabata kafin zuwan Maulana Ahmad Shehu Tijjani ina matsayin su ashe annabi shi kadai ne sharadi wanda yake wa man yidi rasul faqad ada Allah duk duniya ba mai wannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake in kana son zama da Allah sai ka bi shi ku zauna daidai kamar yadda Qur'ani muka ji yana gaya mana a cikin Qur'ani inda Allah yake cewa bismillahir rahmanir rahim
wa iz akhadha Allahu mithaqan nabiyina lamma ataitukum min kitabin thumma ja'a wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minuna bihi wa la tansurunnahu qala a aqarrartum wa akhadhtum ala zalikum isri qalu aqarrarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Allah da annabawa yake wannan maganan, ba fa wai sahabban manzon Allah ba ma, ba wai tabi'ai ba wai tabi'u tabi'ina ba, a'a da annabawa yake wannan togaciyan akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shike nuna ashe kowaye kai sai ka bi manzon Allah sallallahu wasallam. Shi yasa za ka ga a komi ma takaman ka ce sallah ko azumi ko hajji ko zakka ko me kake takama da shi sai ka yi irin nashi. Hatta sallah da take mafificin daraja a cikin ibada wanda ta ake fara yin hisabi a kanta, hatta sallah manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam kai sallah irin yanda yake yi da sauranka. Kuma akwai question mark akan ka dan saboda annabi aka ce kai irin yadda yake yi. Kaga ashe wanda duk annabi bai burge ka ba ko bai musa ba cewa sidi masoyin annabi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Jama'a gaskiya kamata to abin da ke ciki ne assalamu alaikum. Sheikh Bashir. Assalamu alaikum Sheikh Bashir. Jama'a ku ya kuri networking shi ya send mini link muna gyarawa nan ga mu sake zuwa mu sake dauko shi kuma ku ya kuri. Jama'a mu ya kuri ya sake zuwa nan mu sake dauko shi mu ji dalili saboda ya nuna mana cewa wai basu nuna mana abin da ya sa CD abin da ya sa shi national chairman, saboda yau misali akwai questions da yawa da ya kamata in tambaye shi a cikin wayannan zantuttuka. Insha Allah akwai questions da yawa da ya kamata in tambaye shi, ya turo mu jama'a ku yi hakuri. Ya yi maganganu da yawa da ya kamata mu tambaye shi questions. Ai ban Assalamu alaikum karanta maka wa manya ayan da ta ci gaba daga nan. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum Sheikh Bashir. Assalamu alaikum. Jama'a ku ya kuri na ce kuri shi ne bai karfi, akwai mutane da yawa da za su join. Naga wani malami na ma na son ya join wannan zance, na gani ba malami na amsa, ma dole za mu kawo malami na akan wannan zance. Mun ba da hanya, kowa zai kira in Allah ya so ya yarda. Insha Allah naga malami na sosai, masoyi na wani abin alfahari na daya da ya zana mini yana son ya join. Insha Allah za mu saka shi, ba zan kira sunan shi ba yanzu. To wai mutum in za mu yi magana mu ta duban bakin, wani za ka yi tsara to ka ta duban bakin gatari. To na ji ka ce
yin wazifa ba shi ke nunawa kai ɗan tijjaniya ba ne. Na ji kamar ya ce haka, saboda ina son sake tambayan shi wannan zance. Na ji kamar jama'a, I don't know if I get him wrong, na ji kamar ya ce yin wazifa ba shi ke nunawa kai ɗan tijjaniya ba ne. To kuma na samu mallum'anmu manya-manyan mallum'anmu na cewa abinda ɗarika tijjaniya ya kumsa ababa uku ne, shine istighfari, salata nabi da la ilaha illallah. To wayannan ababa uku nan kuma na san cikin wazifa ake yi da Sheikh Bashir, kana kan katari mai kyau, kaga ba wanda ya taba zuwa, su duka ba su taba zuwa a nan. Ina so in direct maganar su yayi kyau ba. I know why I'm saying this and I know what I'm doing. Ka fahimce ni, na gani da mun ji daɗin tafiya. Amma Sheikh Bashir, muna jiranka Sheikh Bashir. Wai in kai hushi da yawa zai sa zatuttukanka na muhimmanci kan da ya kamata ka ajiye shi, ba ka samun daidai kan da za ka ajiye shi. Amma in ka sha ruwa zuciyanka ta yi sanyi, za ka samu ka ajiye magana mai kyau. Sheikh Bashir Lamido, muna jiranka har yanzu. Muna jiranka Sheikh Bashir Lamido, muna jiranka. Aji Ali wakila, aka yi joining kenan, kowa zai gudu. In aka yi joining, shi da mu nemo Sheikh Abul Fatai ko kuma Sheikh Malam Junaidu, su zo su ba da fasaran abin da za ki faɗa. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu Sheikh Bashir. Zaki. Ina jin ka. Assalamu Abin da nake cewa wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sheikh Bashir, dan Allah dan Annabi, na san kan da yake in an taba shehu na. Na san kan da yake in an taba shehu na. Shi yasa na san the same way you feeling. Ko ba haka ba, domin an taba shehu. Yes. Amma da ni na ka bi da shawara, kaga cikin wanda suka zo duka gaba daya, ba wanda nake monitor magana shi, ina so in gyara in ga yayi magana da kyau. Amma kai na maka haka saboda ka san kaman which I'm trying to help in this situation. Ka gane, ina so in ga cewa kaman na gane. Okay, fire on. Yasa ka yi hankuri da ka sha ruwa. Ki magana, bismillah. Ka kwantar da zuciyarka, bismillah. Amma go ahead. Inda muka saya networking ka ya bada mushkila. Abin da nake cewa shine, no, before you go ahead, naga inda ka saya networking ka ya bada mushkila, ka ce yin wazifa ba shi ke cire mutum a cikin tijjaniya ba. Shi sa ci gaba daga wurin. Ba abin da nake nufi ba, abin da nake so clarification nake so, shi Allah Sama'ila ko yanzu ya kira ko yanzu ya shigo ya mana clarifying. Akwai dan ɗariƙan da bai iya jauhara ba, baya yin ta, bai iya karanta ta ba, shi bai iya ba. Abin da nake so in ce kenan shine na ce to in haka shi ma ba dan ɗariƙa bane, dan duk wanda ba zai iya jauhara ba to shi ma fa ba dan ɗariƙa bane. Abin da nake cewa kenan. Sannan a ɗariƙa kamar yadda na gaya maka, gyaran zukata take. Wancan aka ke da manzanni annabawa sai da duk suka yi alkawari cewa za su bi annabi bi sau da kafa, za su yi masa biyayya, kuma da za su riski lokacin shi kowannen su ya yadda zai ija maganar nashi annabtan ya koma ya zama almajiri mataimakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah yake cewa man tawalla ba'da zalika, man tawalla ba'da zalika fa ulaikumul fasiqun. Da sannu wanda duk ya juya ma wannan alkawari da muka yi da ku baya zai samu kanshi a cikin fasikai. Annabawa fa kenan fa akwai waliyai ba, shehunan mu masu daraja radiyallahu ta'ala anhuma, ba wai mu common mutane irin mu ba wa gairahun. A'a, ina maganan annabawan Allah ne, wanda yake Allah ne yake gaya musu haka akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yau sai a ce ga wani yana kirarin annabi, yana tallan annabi, birni da ƙauye ya kasa kwana a gidan shi kwana 40, wata 2 ba shi a gidan shi, yana kira, yana tallan annabi, tallan da Shehu Ibrahim Maulana radiyallahu ta'ala anhu yayi, gausul waqati, aikin da yayi kenan. Shehu na
Shehu na Sheikh Sharif Sani ya ɗauki aikin yake taya Shehu Ibrahim irin aikin da ya yi, wanda yake ni sai in ga yau Shehu Ibrahim bai da masoyi irin Maulana Sharif Sani. Domin wanda duk ya ɗauko talla ya karɓa yake yin tallan har shi wa'adinsa ya yi, wani ya ɗauki tallan yake yin irin naka, yake tallata hajan da kake tallatawa, product ɗin da kake tallatawa yake tallatawa, ai ba masoyin shi irin wannan mai tallan. Su ɗin wa'inda suke maka wannan maganan, ina so in tambaye ka cewa yana dai daga cikin ɗabi'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rashin girman kai, tawadu'u kenan. Yana daga cikin ɗabi'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam girmama kaskantattu ma. Yana daga cikin ɗabi'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daraja manya. Amma sai kaga Sharif gashi shine malamin mu ya koyar da mu. Yi mana kyautan zuwa umara, yi mana kyautan abin duniya, yi mana abubuwa iri daban-daban na alfarma na rayuwa, ya koya maka ilimi, sannan kuma ya kira ka abokina, ko ya kira ka kanina, ko ya kira ka ɗana. Kaga wannan ɗabi'u ne kyawawa wanda yake ni ba a ɗabi'an ba a cikin su, sannan ban ga shi inda ya kwaikwaya yake nuna mana ƙasa da shi irin wannan ba, wanda yake mato Allah Sama'ila shi ma yanda yake faɗi ikirarin ɗariƙa yake yi shi kanshi, dan baya yin ta saboda ya haɗa wa'innan qualities din, ya rasa wa'innan qualities din da ba ni na jero ba. Dan ɗariƙa ba wanda ba ka same shi da wa'innan qualities din ba. Sannan ina so in nayi maka magana akan cewa Allah Sama'ila ya kwashe ma jama'ata ababu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam millions of naira shekara ɗaya yau da wata biyu, ana ci za a shiga na uku, wanda ya gudu shine masabbabi, shine sanadiyan da ya gudu yau yake wannan kirkire-kirkiren. Ya yi magana da ku yake ce muku in an je garin wasu wai Sharif yana yin wazifa tare da su, in an dawo gidan shi baya yi. To ka tambaye shi kwana nawa yayi da Sharif a gidan shi, sannan kwana nawa yayi da Sharif a garin wasu, kuma sannan Allah shi ya halicce shi ne ya bi diddigi ya ga waye bai yi ɗariƙa ba, idan ya bauta mishi. Kuma ba zai iya bautan Allah nan ba sai ya san Allah ta hanyar yin ilimi na addini, wanda yake muna so ya taimaka ma kansa ya je ya shiga irin wa'innan harkokin, ya san ilimin addini, kare cewa shi dan ɗariƙa ne, shi ba dan ɗariƙa bane shi ma, dan ya rasa wa'incan qualities din. Ina fa ƙara jaddada maka sarki zaki, ya kwashe mana millions of naira na jama'ata ababu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya gudu da su daga ijiye jihohin Najeriya na jama'ata ababu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ne suka tattara wa'innan kuɗaɗen za su yi uzurin annabi da su. Daga Allah Sama'ila ka ijiye wa'innan kuɗi a gurin ka a account ɗinka, ya ce to duk lokacin da bukatunsu ta taso za a ɗauko a baka, amma ya gudu da su. An yi ya ba da kuɗin nan ya wani ya taba fitowa ya ce Allah Sama'ila ka gudu muna da kuɗi kaman kan da ya fito ya zo ba da shida, wani ya taba fitowa haka? Ba a cikinmu wanda ya yi fira da kai, ni ne nan na fara fira da kai a yanzu. Okay. Wanda suka fira da kai wanda suka bar sidi ne a baya. Yaya za a yi? Dole in ka ci kuɗi na dole na kai ka kotu. Dole na kai kara wurin Sharif, dole na kai. Shin wani an taba domin ba miliyan kace millions of naira. Kisan wani ya taba fitowa ya zo yi wanga magana. Millions of naira in plural, yes. Mun yi wannan maganan saboda muna da council namu da muke zama duk 4 months muke yin meeting. Mun yi meeting lastly a jihohin tarayyan jihohin jama'ata na Najeriya, mun yi wannan meeting din akan cewa a August 2020 din nan, akan cewa za mu bi duka right protocol mu karɓa kuɗaɗen mu a wajen shi, domin we have legitimate power mu karɓa kuɗin mu, tunda dokan ƙasa ya ba da dama kana da right na ka mallaki wani abu, kuma in wani ya kwace maka kana da right na ka bi doka ka karɓa abinka. Mun yi yunkurin wannan, shi wanda Allah Sama'ila yake cewa wai bai da kyan ɗabi'a, har yake cewa yana ba shawara lokaci bai kure ba zai iya dawo ya gyara ɗabi'a. Wallahi billahi na rantse da kadarin manzon Allah sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shi ya hana mu, ya ce a ku rabu da shi, kila yanzu da kuke so ya baku kuɗaɗen nan kila ba yi da su ne, amma kila idan ya samu in bai da su ne zai baku, in ko bai baku ba to
zai biya a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan yana ɗaya daga cikin kyan ɗabi'a na Maulana Sharif Sani radiyallahu ta'ala anhu. Kuma da yake mu masu doka ne, masu bin biyayya, masu manya ne, muna da manya, muna bin doka. Da yayi wannan maganan duka wakilai na jihohin jama'ata na Najeriya wanda su suka mu muka tara wa'annan kuɗaɗen, ba wanda ya sake ja da wannan maganan. Da ba haka ba, da bai wannan maganan ba, da ya zuwa yanzu da nake tabbatar maka da mun karɓi kuɗaɗen mu da ƙarfin tsiya a gurin shi ta hannun gwamnati, ta hannun hukuma. Wannan ina tabbatar maka da wannan. Sannan har ila yau ina tabbatar maka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa alamatul munafiqun ku ne, wannan faɗi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka duk wanda zai ji bismillah. Akwai tambayoyi da yawa da ni da kaina ina ganin na da tambaya da zan yi sosai. Shek Bashir Lamido, networking ka gaskiya yana ba kaman da shi ake yi, to dama shi annabi da kowa yake magana. Na'am. Idan ka zama mutumin kirki, in ka ji annabi yana magana Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Jama'a ku yi hakuri, ba wuri na bane, network wurin shi ne yake da matsala. To assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ina gani shi dai mu kira ka ta WhatsApp kenan. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Alassamaila ke kira. Alassamaila muna gaisuwa, muna gaisuwa. Alassamaila ya hakuri, bari ya kai wurin kira, za mu kira ka in Allah ya yarda. Ya hakuri, ya ya ce millions ban sani ba ko karatu ko jahilin banza ne da yake yaro ne karami jahili bai san abin da yake yi ba a wurinsa magana ka ce millions duk abin da zaka ce millions wato ya haura daga miliyan 2 zuwa sama abin da zaka ce miliyan shi da miliyan 1 sai ka tambaye shi wannan yana kuɗi ne ya aka yi kuɗin ya zo ne kuɗin ne kuɗi ne mu muka tara wannan kuɗin da muka tara a gari na mu da muka bai da 30% na kuɗin su 70%. Sannan ka tambaye shi ya ce saboda kuɗin ne na kwashi na kudu. Lokacin nan ni na declare publicly cewa na bar tafiyan nan. Ka tambaye shi ba tsakanin shi da Allah ya faɗa maka ban tura musu a kudu su tura da gandun ban tura musu da kudin su ranar ba. In ya ce maka a'a to shi kenan rike na shi da Allah. In ya ce maka to na yi da su duk yadda za su karɓa kuɗin nan sun ki karɓa kuɗin sai na tafi. Da na tafi na yi zama na kawai bidan haka na kyale suna fitar da na cike da lura. Na farko a kan nan ban nan ba na farko a kan nan ka sa kuɗin nan ba ta da mobile app ba ta da ATM sannan na muka alƙawari na nan wanda sarki zan printing statement ba bakanin zan tura muka ga kuɗin din account nasu da suka tara sun tambaye ni lokacin corona suna son ba su wannan kuɗin na hana su dalili guda na farko na lura ne idan nasu talauci ya cinye shi lokacin corona ba shi da ko sisi yana neman kuɗi da zai je ma mutane sharri da shi ya ci gaba da tsafe-tsafe da ya
amma ka yadda amma ba zan bayar ba da ka sace su na bayar sharif sani zan gudu zai cinye kuɗin da yake nan zai kana su ba shi ko sisi saboda haka ni da zan nake so ina son sai dai su nuna project da za a yi na hidimar annabi wanda zai ci wannan wata ko amount of money 1 million 100,000 gaji amma ban dauka kudin ba su ba tun nan muka tada kudin shi sharif sani zan gudu da sisa kudin na daya kira na biyu da ni kake magana na cuce su na ci musu kudi ni na fi karfin ci musu kudi shi kan shi sharif sani zan gudu sani ba sai ya ci bane na biyu da ka bani na zuba magana na gaba da ka don Allah don annabi yake program su ne don Allah don annabi wurin mu kare in kai kira za mu kira insha Allah sannan ka sake tambaye shi cewa ni da zan bar jama'a ban kira su na ce su bana kallon ba sun kira insha Allah mun shi wannan magana insha Allah ka tambaye shi ban ce zan ba su sun ki karɓa kuɗin ba haka aka yi to idan wanda zai bar da biyan ku ya ce ku kawo a kallon bai ba ku kuɗi ya zama gudu da kuɗin ku kenan sannan kuɗin wa ya tara ni ma ni na generate na so sun program na ku sai na jera maganin kuɗi don na hanya ne amma in ka kai wurin tambaya da Allah ka kira ni kuma na ƙarshe magana yake magana ko jahili ne ko da ya karatu ko tsaya ta don Allah ala samana don Allah ala samana ya kuri bai iya ta wuri program din nashi ne da yake kuma ake sannan kuma ya kuri don Allah don annabi ya kuri kawai personal attack don Allah ya kuri dan da ba na ƙara da millions of naira ka sace na jama'a ka gudu da su. We have able record, an authenticated one. Let me tell you one thing. Kana da ni Bashir Islami da kake magana tsari fa PhD nake yi yanzu ba program da ka je kai part time diploma ba wannan nake yi ba saboda haka na san abin da nake yi millions of naira ne duk abin da ya kai ya kai Assalamu alaikum don Allah mu ci gaba da muka tsaya bismillah kaga na farko ya interrupting ya shigo amma ina so ka tambayen min shi tunda yana ji na kudin nan ƙarya ne bai sace su ba kuma kudin duk da ya haura miliyan 2 ai ya zama plural kaga ya nuna bai ashi hadda boko bai yi ba yanda bai yi karatun allo ba alu ba ta caji ya karan mai dadar zalla sun shi mai ruwa sadiraji damula hannu zadi an baki har karshe yanda ba alu an baki wozal yanda ba qur'ani ba tauhidi ba fiqhu ba hadisi bai san komi ba ake mishi record na ayoyi a tura mishi ya sati biyu bai haddace guda ɗaya assalamu alaikum aikin banza yayi wa alaikum salam alaikum salam na san interruption da ya shigo ciki sosai ya kuri mu aje batun wannan interruption ci gaba da inda ka fara ya kuri wannan ka doki laifin to ina ci gaba a kan magana na baka saboda haka nan abin mu sace millions of naira ya gudu da su na jama'ata ahbabun ne na manzan Allah ne kudaden zami zarafin annabi ya dauke gudu da su kuma Maulana Sharif Sani shi ya hana mu dauki mataki a hukumance mu kwaci kudin mu da karfi tunda hukuma ta fi karfin shi ya hana wannan kuma a karkashin wannan ina tabbatar maka cewa wannan kadai ya isa dabi'a da za a nuna ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sannan kaga wannan kadai sai mu koma hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam inda yake cewa alamatul munafiq salat iza hadasa kazaba wa iza wa'ada khalafa wa iza tu'minu khana alaman munafiki guda uku ne idan zai magana yayi ƙarya ga dai shi tun a mukamin shi ya dauki mukamin Alhaji Sadiq Abubakar Adam mukamin Alhaji Sadiq Abubakar Adam ya ba kansa gashi na nuna maka ga ha'inci inda ya fito kudin annabi fa ba kudin ni Bashir ba kudin wani ba a'a kudin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwashe ya gudu da su millions of naira. I am emphasizing on that, millions of naira. Sannan har ila yau a wannan babi din naji inda a cikin maganganunsa yayi magana akan cewa shi yake turo mutane wajen maulidin gidan Maulana Sharif Sani wanda muke kira Ayyamul Muhammadiyati. Ina tabbatar maka da wannan ƙarya ne ba gaske bane. Yanda abin yake shine a duk shekara 7 da ya wuce zuwa yanzu duk shekara a ƙarƙashin jagoran in banda bana a shekara 7 baya zuwa 2019 zuwa 2018 banda 19 banda 20 dan ba a ƙarƙashin jagorancin shi mutanen Nasarawa suka zo wannan maulidin ba abinda wallahi billahi yake karba a hannun mutane naira 7,000 yake karba sai ya dauki mota 18 seater
daga kamfanonin da suke ba da wa'innan hayoyin motoci ya cusa mutane kamar an ɗibo shanu ya kawo su. Raran kuɗin akwai ɗan kwamiti na wannan maganan na wannan transportation ɗin da ya masa magana ya ce mushi in ma ya ci aljihun annabi ne ba wanda isa ya hana. Kaga wannan ha'inci kenan kamar yadda na gaya maka hadisin annabi wanda ba ni na faɗa ba manzon Allah ne ya faɗa. Kuma a cikin Qur'ani sai ka koma Qur'ani sai ka ga manzon Allah cewa yake yi innal munafiqina fi darkil asfalin nar. Munafikai suna karkashin minad darkil asfalin nar, munafikai su suna karkashin carpet ne na wuta, su ne foundation. Minan nari ni ma na dawo na gyara. Alhamdulillah. Qur'ani ya gaya mana wannan. To wanda ya hada gashi wa'incan qualities din da muka faɗa ga evidences, muƙamin wani ga evidences, karɓan kuɗaɗen mutane. Akwai Umar lafiya wanda yake shi yana ɗaukan 18 sita guda ɗaya ya kai anguwansu ya selecting wasu mutane ya musu favor su shiga wannan motan free of charge su zo su koma. Atinan Nasarawa yanzu Alhaji Alaramma Malam Idris wanda shi shekara 7 baya zuwa yanzu nan da nake maka magana yana ɗaukan motoci irin wannan 18 sita ɗin guda 3 ne a aljihun shi wanda yake tura mutane free of charge. Duk wanda ya wannan motan zai tafi free of charge under his favor ya je ya dawo. Sannan shi yanzu ya dawo ya ce shi yake turo mutane wajen ayyamu bayan ha'intansu yake yi yana karɓe musu kuɗaɗe raran ya sa aljihun shi in ya sallami kamfanin motoci wa'innan kuma sannan ya ce duk shi yake turo su. Ina motocin da Umar ya rika ɗauka duk mota ɗaya duk shekara, ina motan da Alhaji Idris yake ɗauka duk shekara yana ɗaukan motoci 3 sai ya jam'i while sauran masu suke ɗaukan nauyin kansu suke zuwa suke komawa. Kaga wannan ɗabi'a ne na 'yan ɗariƙa, ɗan ɗariƙa ya an yadda wannan har wanda yake zafin rajin ganin cewa wai wane bai yin wazifa bai ɗariƙa yana tuhumansa bayan masoyin ne jinin annabi ne mai tallan annabi ne na gaban goshin annabi ne ko kana kin shi yau dole ka yadda cewa duniya ce mun shi shaida masoyin annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk wanda ya san shi haka ya san shi. Ba fa tafiyansa yake yi yau zai je kwana 40 a garin wasu ba harkan kasuwanci ba dangantaka ta jini ba lamarin annabi. Even ranar talata mun je Lamurde a Adamawa State, Lamurde local government a wani gari da ake ce ma lafiyar Lamurde a ƙauyen Tinno. Mun yi majalisi wanda yake sai da muka tsaya wajen awa 2 saboda tunturin jama'an da suka zo tarban Sharif dukansu sun zo don sun mishi shaida sun zo ne su ji annabi. Wannan kenan. Sannan ina gaya maka da yake cewa wai ban san abin da nake yi ba. Ne kuma salam. Bismillah. Dazu ya bismillah. Very good. A ƙarƙashin wannan nike gaya maka cewa ɗan ɗariƙa ina magana ne dama akan kare cewa Sidi ɗan ɗariƙa ne kuma mai maganan shi ba ɗan ɗariƙa ba ne. Shi ne maka magana akan ha'inci gashi guda biyu na baka point guda biyu sace mana miliyoyi na nerori na jama'atu da kuma ta ha'intan mutanen shi da ya riƙa yi a wajen ayyamul Muhammadiyati. Ƙarya da ya ce yana yi yana kawo su ayyamu maulidi kenan na gidan Sharif wanda yake su suke kawo kansu wasu kuma Umar ke kawo su wasu kuma present chairman shi yake kawo su. Sannan sai in koma da kai kan maganan ƙarya har ila yau. Sidi wallahi billahi Sidi yake recording din aya ya tura mishi ya biya Maulana Sharif Sani zai karanta aya so 20 a audio record audio message ya tura mishi ya bi idan ya bi in an samu ya iya sai a mishi fassara a tura mishi sai a gaya mishi asbabun nuzuli ko kuma a gaya mishi wani kissa da ke da alaka da yake da alaka da wannan ayan sai shi kuma ya je ya hau munbari ya gaya mutane manzon Allah da wannan. To ka koma ka auna wancan maganar da nake yi kai baka sani bane base nake shimfiɗa maka foundation nake yi cewa bai karatu ba ka koma kaga wanda bai makaranta ba ya zo yake wannan kai ko mahaukaci ne ni in naga wani yana wannan to wallahi na san akwai wanda ya dora shi akwai wanda yake sa shi. To Maulana Sharif yake mushi wannan ayan wa iza qudiyatis salatu fantashuru fil ardi wabtagu min fadlillahi wazkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun. Wannan ayan ma da yan dariƙa da yawa muna kafa ita a matsayin hujja ne na mu zo mu zikirin juma'a yana ɗaya da cikin hujjojin da muke kamowa a alkur'ani. Wannan ayan sai da ya sati 3 wallahi an tura mishi audio record ɗinta ya ka
kasa haddace ta, yana da kwakwalwan kifi da kwakwalwan tana, zuciyan tana kwakwalwan kifi, shi yasa ga ya ha'inci malamin sa. Mu koma hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yayi wanda duk ya koyar da kai harafi kwara daya duniya da lahira, a lahira yadda Allah zai tuhume ka haƙƙin iyayenka haka zai tuhume ka haƙƙin wannan mutumin da ya koya maka harafi daya. Mu koma maganar sayyidina Aliyu karamallahu wajhahu wa qaddasallahu sirrahu, yake cewa shi Ali, sayyidina Aliyu shine manzo Allah ya ba title na babul ilmi, wanda kowa ya san wannan. In dai mutum ya karatun allo, ya na zaure, ya karatun islamiyya, yana bin malamai, ya san malamai, manzo Allah ya faɗi wannan. Sayyidina Ali babun kofan babun birnin ilimi ne, shine yake cewa wanda duk ya koyar da kai harafi guda to ka zama bawan shi, yana in ya so ya sai da kai, ko kuma in ya so ya yanta ka, to sidi ya koya mishi, Allah zai tambaye shi haƙƙinsa duniya da lahira. Allah sun san wannan, da yawa ƴan garin su sun san wannan, matan shi sun san wannan, iyayen shi sun, mahaifin shi ya san wannan, ƴan uwan shi sun san wannan, da yawa mu ƴan jama'ata Ababu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mun san wannan. Dan haka Allah zai tambaye shi haƙƙin sidi kamar yadda zai tambaye shi haƙƙin mahaifi da mahaifiya. Sannan har ila yau in CD ya so zai sai da shi, in CD ya so zai yanta shi, tunda da ya koyar da shi kamar yadda sayyidina Aliyu karamallahu wajhahu ya faɗa. Bayan wannan haka aka ce, okay, to me ina zuwa ya kai shi na farko tambaya da zan tambaya, shin Alhaji Samaila, na ga kesin ga kan da ka aka ɗauki kesin ga ba haka kuke son a ƙare wannan kes ba tsakanin ku duka ku gaba ɗaya. Shin Alhaji Samaila shi kaɗai ne wanda ya zauna gaban CD yau ya bar wurin CD, ko dai suna da yawa? Abin da nake so in gaya maka shine, shi duk wanda ya zama babban mutum a komeye ma, a kowane bangare na rayuwa, mutum uku suke gabansa. Akwai wanda muncinsa zai kawo sa, idan munafincin bai samu gurin zama ba guduwa zai yi. Akwai wanda wata bukatuwa ne nashi, personal interest ya kawo shi, idan bai bi wannan bukatar bata biya ba shi ma zai gudu. Akwai wanda in dai tafiyan ta Allah ce da annabi, to zai tsaya duk juyi duya da shi za a yi. Ai kuma wannan ba sabon abu bane. Zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba a yakin musallamatul kazzabi ba, wanda yake bayan wafatin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wasu da yawa sun bar musulunci. Kuma a cikin manzon Allah sallallahu sai da ya kira munafikai guda 70 a Madina, ya ce su tashi su fita a cikin masallacinsa, munafikai ne. An yi wannan, saboda haka wannan ba wani abu bane sabo. Kuma ni ina na hello, kana ji na? Muna jin ka bismillah. Saboda haka wannan ba wani abu bane illa ado, ado ne na tafiya. Ba yadda za a ce wani abin kirki wai ya shigo, ya zo kowa ya zama ya shiga kuma ya rabauta. A'a, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam tunda ya faɗa mana an yi gidan wuta dole za ta samu mutanenta, tunda ya gaya mana an yi gidan aljanna dole za ta samu mutanenta. Wannan shi yake yanzu ba su kuma kowa ne akwai dalilin da yasa ya gudu. Da kana ansa question na one and one na ganda yafi. Abin da sa na tambaye ka wannan. To ina jin ka. Kaga naga ni kan nake so mu yi abin ba haka naga kamar abin yake tafiya ba. Na kaman ka tsaya kan Alhaji Samaila domin gaskiya maganar da Alhaji Samaila ya zo yayi. Naga maganar da Alhaji Samaila ya zo yayi. Naga da sai wannan magana yace Malam Hafiz Abdullah da shi ma ya zauna gaban CD, shi kuma ya zo ya gaskata wannan maganar da Alhaji Samaila yayi. Amma naga shi kafi depend on batu Alhaji Samaila, ni da batun su duka ma da ban so ba. Ai zan zo kan Hafiz. Amma tun da ka riga ka shiga ciki, zan zo kan Hafiz. Zan zo kan Hafiz din ka bar ni ai. Ina amma maganganu yana shi Alhaji Samaila ne akwai point guda uku da nike so in gama magana akan Alhaji Samaila, sai in shigo da kai maganan Hafiz da shi Muhammad Sani. Kaka ja maganganun yayi. Hello sarki zaki. Da kaka ja maganganun yayi sauda kana son. To abinda nike so in gaya maka, abinda nike so in gaya maka shine shi Alhaji Samaila har ila yau a cikin zantutukan shi ya ce shi yake ba su yi da kuɗi, yana ba shi kuɗi. To mai hankali da masu sauraro na su auna su kuma gwada su yi alƙalanci. CD kowa ya sani Alhaji Samaila ya bar mu a 2019, ya ce ya bar mu, that was on December, ya ce ya bar mu. Muka gama maulidi
2 weeks ahead Sidi ya siyo mota irin wannan Oh Allah. shugaban ƙasar Najeriya ya yi maka ƙarya ba a lokacin da kai program. To ƙarfin imanin ne ya sa ya bamu kuma yake tura ma Sharif kuɗi ya siyo irin wannan motan, tambaya na farko kenan. Sannan na biyu, wanda zai baka riga ba haushe ma ya ce ka kalli ta wuyarsa. Akwai gida ɗaya na Sidi cikin gidajen shi wanda na san gidan. Shi ma Alhaji Sama'ila ya san gidan. Hasali Alhaji Sama'ila ma ya taɓa shiga gidan. Wannan gidan zai iya siyan gidan gadon Alhaji Sama'ila, ya siya gidansa, ya siya motarsa, ya yi masa aure, ya kai shi haji, ya kai shi umara a cikin wannan kuɗin gidan. Ta ya za a ce shi yake ba Sidi kuɗi? Sannan daga cikin ɗabi'un Sidi shine yawan tafiye-tafiye daga Kebbi zuwa Taraba State, daga Maiduguri zuwa Lagos, duk tallan annabi, daga Zaria zuwa Port Harcourt, duk tallan manzon Allah yake kai shi, ba wani abu ba. Wanda yake jiya nake gaya maka na dawo daga Adamawa State, sama da kuma yana Bauchi, ran talata ya shiga Adamawa, yanzu gobe zai shiga Taraba, wanda yake duk wannan tafiye-tafiyen da yake yi ko ba a tambaye ka ba kai ka san kuɗi ake kashewa, kama ya hotel ɗin da yake zama, abincin da yake ci, fuel na motarsa, kai ka sani wannan. Sannan 'yan rakiyan shi kai ka sani cewa su ma dole ba su tafi free of charge ba, dole ana ɗaukan nauyi ne. Shin tambayan da muke so shi Alhaji Sama'ilan ya dawo ya ba mu ansa, ko ka gayyato shi ya ba mu ansa, shine shi ya ci gaba da tura ma Sidi wa'annan kuɗaɗen? A takaice kenan wannan shi ke nuna mana cewa kaga anan akwai ƙarya, ya cewa yana ba Sidi kuɗi, gashi har yau ba abin da ya tsaya na tafiye-tafiyen shi, kuɗaɗen da yake kashewa tafiye-tafiye har abroad ba wanda ya bari har yanzu. Kaga wannan ina so Alhaji Sama'ila ya zo ya clarify wannan. Sannan ga butulci, point na butulci shine wanda na gaya maka a baya, Sidi yana mushi record, ya san wannan, kuma ya rantse da kadarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a haka, ya rantse. Sidi yake tura mushi audio record na aya ko hadisi, shi kuma garbage in garbage out yake yi. A diploman da ya kila ya san abin da ake nufi da garbage in garbage out. Ana gaya mushi ne yadda aka gaya mushi shi ma ya faɗa, dan ba karatu yayi a gaban malami tiryan a littafi aka gaya mushi ba, audio text message ake gaya mushi. Sannan bayan wannan, Sidi shi ya shugabantar da shi akan mu wakilan jihohi na jama'atu, wanda yake bai fi kowa ba a cikin mu, hasali ma da yawa an fi shi. Na'am, muna jin ka. Jama'a ku hakuri, muna zuwa. Akwai maganganu sosai da yawa. Boza, na ganka amini na dan uwana, dan uwa rabin jiki. Abdulsalam Boza, sanda zuwa. Jama'a, ina gani na fi gwammacewa ma normal program mu da muke yi. New technique ga na ga bai karbe mu ba. Da insha Allah next program mun koma kan normal program din mu da muke yi. Normal. Yeah. Okay. To, assalamu alaikum. Yawwa. Sarki zaki nake gaya maka cewa Sidi yake masa wannan. Sannan Sidi bai fi mu ba shi Alhaji Sama'ila. Kamar yadda na gaya maka, ɗabi'a ne irin ta annabi, a dubi mai rauni a daraja shi dan kada wani ya raina shi. Amma a cikin mu na rantse da kadarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wanda yake ƙasa da shi a ilimin addini. Kuma a ilimin zamani kusan 90% kowa yana sama da shi. A cikin mun shi da yake tunanin an sa shi shugaba na wakilan jihohi, ba wai national chairman ba. Sannan har ila yau a ƙarƙashin shi Allah Sama'ila, ina gaya maka cewa Sidin ne ya jagorantar da shi, sannan yake koya mishi yadda ake leading taro. Idan ya zo da farko ko wajen national meeting da muke yi na wakilan jama'atu na Najeriya, idan ya zo ya zauna, shi ke kan flow Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Malam Bashir Lamido, assalamu alaikum. Na an turo min da wani audio a nan, shi sa jama'a bari mu ji. Malam Bashir, last kira kenan inda network ɗinka na rawa, shi da mu kira kan WhatsApp kenan. Ya so, domin wanga program aka ba mu saba, mu san kai. Bismillah. Bismillah. Na'am, so sai nake gaya maka cewa Sidi ne ya shugabantar da shi akan mu, wanda kuma ya rika nuna mashi ga yadda zai yi ya attending meeting, ya leading taro, wanda yake kaga wannan halarci ne da karanci irin na masu jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ba kowa yake da irin wannan ba. To a ƙarshe ina so in gaya maka dariƙan Tijjaniya ta hana shaye-shaye, kuma Alhaji Sama'ila yana shaye-shaye, ina tabbatar maka da wannan. Kuma wannan ya tsaya mana a matsayin ba dariƙa ba ne. Zan shiga da kai kan maganar hafiz. Shiga da kai kan maganar hafiz. Sai ana da hakuri. Muna da mishkila, wannan na ga networking ka na yawan faɗi ya tashi. Yasa bari mu ajiye ka. Za mu koma kan normal program mu, na kira ka kan WhatsApp yanzu nan. Jama'a ku bari mu ajiye nan mu komo kan normal program mu. Kaji? To mu dawo. Ina jira.